bane. Abin jan hankali a nan shi ne Allah subhanahu wata'ala da zai girmama mana watan Ramadan. Mu sani watan Ramadan wata aka ce shaharu Ramadan, watan Ramadan. Watan Ramadan ba wai yini kawai shi ne watan Ramadan ba, hada dare. Wata bai cika sai an hada yini da dare, yini da dare, sannan kwana ke cika. Dama Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana shi awa 24 din nan ya hada muna abu da yini ne da dare. Shi sai rantsi da su ma domin ga hankalin mu. Wallahi iza yabsha wannan hadin da ta janna. Ya rantsi muna da dare, ya rantsi. Wai yana son nuna mana kwana ɗaya bai cika sai da yini da dare. A samu yini tun daga fitowar alfijiri zuwa faduwar rana, sannan a samu dare daga faduwar rana zuwa fitowar alfijiri na gobe. To wa'annan sune yini. To wata kun bai cika sai da hada su bin duka. Sai an hada yini da dare, yini da dare, sun an nana ta irin wannan so 30 ko so 29 lokacin ne ya cika wata daya. To shi yasa da Allah ce shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, anan Allah na so mu girmama da dare da yini, da dare da yini. Yasa kada mutum ya ce an aida safe ne daga fitowa alfijiri zuwa faduwar rana ne ba zan kalla ba, amma in dare yayi ina iya yin komai. A'a, Allah bai yaddan maka a cikin watan gaba daya a sami ga kana irin waɗannan kallace-kallacen ba, ko da dare ne an sha ruwa mutum ya kiyaye kanshi kayayi. A farkon malamari da azumi ya zo, don da azumi an soma shi ne waton hijira na da shekara biyu bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk zaman annabi sallallahu alaihi wasallam makka, tun da ya zamo annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 a makka ba waton watan azumi. Akan yi azumi amma na fi bilin kaga dama ka yi inga, amma babu wani ka'ida na azumi a wannan lokacin. Shi ma yin azumin saboda wata ruwaya ce da aka samu daga na Aisha radhiyallahu ta'ala anha da take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumin gasuwa da Ashura tun yana Makka. To wannan ko da yake malumin hadisi su za su yi mana bayani akan wannan. To amma ala kulli halin muna zance ne akan Ramadan, ba a yi azumin Ramadan ba a Makka. Sa'annan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam Madina shekara biyu farko ba a yi azumi ba, an soma azumi ne shekara biyu bayan hijira. Bisa annabi sallallahu alaihi wasallam azumi takwas ne a rayuwarsa, domin shekara 10 annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Madina. In an hada shekara 10 shi na Madina da shekara 13 shi na Makka, an hada su zama 23. To shi 13 a Makka, 10 a Madina, shekara na biyu aka soma azumi. Kaga zaka fi da shekara 15 ba a yi azumi ba, shekara 8 kawai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi. To a cikin shekara 8 din da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi, a wannan farkon lokacin an yi azumi kaman kusan shekara 2-3, da dare da rana ma ba ma ba tsaba kaman yadda mu muke kallo a talabijin, matan mutum ma ba a yi tara tara. Allah subhanahu wata'ala yana sani da waɗanda suke neman shafan matansu a cikin dare, sannan Allah ya ce to ya yafi yanzu ana iya kuma cikin daren a hadina. To ka duba ma a wani lokacin ma matan mutum ma ba a dai taba su ba. To ina ga kuma bayan an yadda da matan, kuma kai waɗanda ba matan ka ba ma ba kuwanka ba, za ka je kana abin nan. Shi yasa wannan babban haramun ne, kuma rashin fahimtar addini ne mutum ya ce daren azumi sai ya iya kallace-kallacen da ya ga dama. Wannan haramun ne yana iya wato sa mutum babban sabo, domin sabo a cikin azumi linki ne akan sabo lokacin da ba azumi ba, ko cikin dare ne ko a cikin gini ne. Bisa a kiyaye cikin dare a bar kallon fulafulan da ba su dace ba. Kuma ina jan hankali ga mafi yawan irin masu zuwa cirani da suke aje dazuru, sai a aje mata a ɗaki, a aje mace ana ganin ai ba komi da in dare ya yi an sha ruwa. Bisa ba laifi duk abin da aka yi, wannan duka yana daga cikin haɗari da mutane ke faɗawa. A sani tun farkon ayan ya ce la'allakum tattaqun, Allah ya haka ne ku ji tsoron Allah. To wannan na nuna mana da yinin da daren duk ana son a same ka cikin tsoron Allah, domin ka yi practice tun wata ɗaya kana cikin tsoron Allah. In ka yi zai taimaka maka ma shekaran ma gaba ɗaya ka samu kanka ka iya ga, domin azumi kaman wani course ne ka dai yi na tsoron Allah. Kuma Allah ya kai ka course ne, za ka zauna ka yi course na tsoron Allah, ka yi practice ɗin duk abin da Allah bai so ka bari. To sai aka ɗora maka a kan abin da ka fi so, kaman cin abinci, shan abin sha, da kuma jima'i. Za ka ce kada ka yi a yi waɗannan abubuwan, kada ka yi su a yini watan azumi sai da dare. To practice ɗin waɗannan tun da kana ganin Allah ya ce ka in ci ka in sha, ina jin ƙishi amma Allah ya ce ka in sha,
ina jin yunwa amma Allah ya ce ka in ci, to wannan zai koya ma zuciyan duk abin da Allah kuma ya ce bai so, sai ka iya kwatanta da wancan sai ka bari. To in ka iya ka bari na wata daya, Allah zai iya taimakon ka duk shekaran ma ka ga duk wani sako ka bari, domin dama abin da Allah ke so ka zama bawansa na gari. Shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana, Allah na maraba da bawan da ya tuba, yana murna da shi fiye da uwar da ɗanta ya ɓace ranar da ta ganshi take murna. Murnar da take a ganin ɗanta, to Allah ya fi ta murna idan bawansa yana sako ya tuba ya dawo. Ya samu kiyaye wannan, Allah ya samu lafiya.